shi ne nake faɗa, sai bango ya zage sannan kadangare ke samun shiga. Asalin ita cibiyar ta malam ba ta da nizami, da nizami koyaushe takarda ta fita an san daga hannun wanda in ta fita to malam ne, ba ko kwanto maganar malanci. In aka ji wata sanarwa da harshe da sunan malam ba ko kwanto in dai a harshen wani ne an san wannan maganar ta malanci. To ai ba wannan nizami, ta kuma asabul kafin kanta ba ta da wannan nizami. Wannan shi ne mushkila ta farko da ta kawo wannan wato kace da ce, kuma kaga mutane dole kai musu uzuri in sun yi kace na ce tunda tsarin ya ba da damar a haka. To wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu, abinda nake gani ya fi ɗaukan hankali, ya fi ɗaukar hankali a cikin abin da takardar ta kunsa abubuwa guda uku ne. Guda biyu sun ɗau hankalin duniya baki ɗayanta, masoya da makiya da 'yan baro. Guda ɗaya kuma ta ɗauki hankali 'yan ashabul kafin ne kawai su kaɗai. Waɗanne ne biyu da suka ɗau hankalin duniya, waɗanda duk wanda yake kai kawo a kansu yake yi, kuma duk wanda zuciyarsa ta bugu akan waɗannan guda biyu ne. Waɗanne ne waɗannan abubuwa guda biyu? Abu na farko shi ne abin da ni zan kira shi ƙoƙarin da takardar ta yi na ɗauko yamma cancakar ta mai da ita gabar, ta ɗauko gabar cancakar ta mai da ita yamma. Takardar ta yi ƙoƙarin wannan. Menene gabar ɗin, menene yamma? Shi ne ƙoƙarin shafe sunan ko sunayen waɗanda su ne suka kai malam wannan halin da yake ciki, da nufin sun tsaya tsayin daka sai sun ga sun ɗauki ransa, ko kuma sun yi masa kisan butanci, sun shafe shi, sun shafe tarihinsa, sun rufe muryarsa har abada. Duniya duka ta san waɗannan mutanen. Waɗannan su ake kira yamma din. Kowa ya san su. Me yasa? Saboda ita wannan mas'ala ta Malam Abdul Jabbar fa ba mas'ala ce wacce ta faru wato extemporaneously ba, da bature yake faɗa. Ba kawai faruwa ta yi irtijalan kawai haka ta faru ba. A lamari ne wanda ya faru ya gini tsawon shekara kusan 15. Duk ɓangarorin da suke cikin maganan Malam Jabbar ɓangarori guda 4. Dukkanin ɓangarorin nan akwai yadda takun saƙa ya fara tsakaninsu da Malam Abdul Jabbar. Takun saƙar ya dinga sauya yanayi, ya dinga sauya yanayi, ya dinga sauya yanayi. Ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, duniya duka ta san wannan. Zan kuma sanya muku misalai daga harshen shi Malam Abdul Jabbar ɗin. Kila ku ba ku yi abin da ne ba. Ba ku tunawa kanku wannan ba. Cewa ita matsalar nan ta Malam Abdul Jabbar, matsala ce fa wacce take da marahilai. Marhaloli ne kuma da tadawurat. Marhala ta farko, marhala ta biyu, sannan tana ta ɗauyi, tana sassauya kamanni. Ɓangarori guda 4 ne malam yake takun saƙa da su. Kowane ɓangare guda 4 nan kuma akwai yadda takun saƙa ya fara, kuma daga harshen malam ɗin ya bayyana. Sannan abin ya dinga sauyawa daga daraja zuwa daraja, daga makami zuwa makami, daga yanayi zuwa yanayi, har aka zo inda ɓangarorin guda 4 duk
Allah ya ba wa Malam Abdul Jabbar nasara a kansu, dukkaninsu. Allah ya ba shi nasara a kansu, suka ga ba za su iya da shi ba, suna matsayin ɗaiɗaiku. Su hudun nan kuma kowanne yana da rashin jituwa da juna a cikin su hudun. Ba sa ƙaunar juna, ba sa iya haɗa hanya da juna, amma sai ya zama shi ɗin ya zama musu fitina. To sai suka yadda su ajiye rashin jituwar, su haɗu wuri ɗaya, sai sun dunkule ne za su iya maganin sa. Ma'ana suna da common enemy, suna da common desire. To su ajiye waccan, ko da temporary ne, su ajiye waccan rashin jituwa tsakanin su, da rashin jituwar ta kai da ɗaya na ganin ɗaya kafiri ne, ba kuma pretending yake ba, har zuciyarsa ya yarda kafiri ne. Ɗaya yana ganin ɗaya kawai ba don yanayin dokar ƙasa ba, da zai kashe shi a matsayin kafiri. Lamarin ya kai ga wannan, amma a ajiye wannan ɗin temporarily, a fuskanci wani common enemy. Marhaloli ne suka dinga ta ɗaure, suka zo suka haɗu, shi ne aka kira su maja, har suka kai ga wannan. Saboda matsalar nan ta Malam Jabbar ba kawai overnight ta yi kanta kawai aka ce an yi ƙararsa a kotu ba. No, shekaru 10 da yawa aka dinga takun saƙa da wani. Na farko cikin gidansu, na biyu ƙadirawa, saboda cikin gidan nasu da aka samu rashin jituwa, sai ƙadiriyar ta kasu kashi-kashi. Wasu suke tare da shi, wasu suke tare da waɗanda yake takun saƙa da su. Wannan matsala cikin gida kenan. Haka ‘ya'yan malam, ‘ya'yan mahaifinsu suka rabu kashi biyu. Wasu suka zamo tare da wancan ɓangare da yake takun saƙa da Malam Abdul Jabbar, wasu kuma suka zaɓi su tafi da Malam Abdul Jabbar a matsayin shi ne ya fi gaskiya. Haka fa lamarin nan ya faru. To daga nan ne ita kanta rashin jituwar ta cikin gidansu akwai inda ta fara. Zan kuma ɗan sa muku kuji daga harshensa. In kun manta, kawai takarda ta zo kun ruɗe. To ta ringa ta ɗaure har mutanen gidansu nan suka ga su ma matsayin ta kai sun yi su disashe haskensa sai ƙaruwa yake ji. Kuma ya kai matsayin dole su suna ganin fa dole kawai ya kau. Kuma sunan ya tashi daga rigima personal ta gida da gida, ta ringa sauya suna, an sauya rigar cewa rigima ce tamu ta cikin gida, aka maida ita rigima ta musulunci. Duka ya faru fa. So also rigimarsa ta cikin gida ina nufin da ‘yan uwansa sufaye, ‘yan uwanmu tijjanawa, ko in ce ba'arin ‘yan uwa tijjanawa. An fasanta inda abin ya fara. Ita ma wannan marhaloli ne ta dinga sassauya kamanni tsakaninsa da waɗannan tijjanawa, lamarin ya dinga sauya kamanni daga makami kaza ya koma kaza. Duk makaman nan kuma Allah ya sa ya fi ƙarfinsu, shi Malam Jabbar ya yi nasara a kansu. Suka kai matsayin da suka tabbatar ba za su iya da shi ba. Wannan abu fa a fili yake. To haka nan salafawa ɗin su kuma mulhidan. Akwai fata inda abin ya fara, ya dinga ta ɗaure, ya kai mukamin da duk yadda za su yaka da su a matakin farko da na biyu da na uku da na hudu da na 10 da na 100 da na miliyan. Suka tabbatar ba za su iya da shi ba. Wannan fa yana nan, ba overnight ba ne, ɗaya bayan ɗaya, step by step ya dinga faruwa, step after another abin ya dinga faruwa. Duniya ba tana sanar da wannan, sai dai ta gafala ta manta. To haka nan ɓangaren gwamnati, ba rana ɗaya kawai abin ya faru ba, ya faru ne daraja bayan daraja, daraja bayan daraja. Ya fi ƙarfin gwamnatin ita ma.
to ya za su yi saunan aka zo wurin da aka yi jimla aka haɗu wuri ɗaya. To hudun nan gaba ɗaya fa so nake in tuna muku wani abu. Rigimarsa ta cikin gidansu da ‘yan uwansa na cikin gida na jini, babu inda sunan shi'a ko wani ɗan shi'a ya shiga.